Jimana ‘yan mata haye ɗan tsaya ‘yan mata zama da ke nai fata ni akwai kuɗaɗe a guri na karki min kallon banza kyale shi dan ƙarya ne zancensa duk shirme ne ki zo guri na ki ji daɗi har ki yi wa mata rata ku kauce domin ni da akwai abun da ya kawo ni da za ku cika mini burina da sai na nuna muku so ni zan kai ki gun Aisha mata gurin Buhari zan baki tarin kuɗaɗe kin rike da kauri komai kike yin bida zan tashi nai da sauri mu je Dubai ko ku Ingila ni shakatawa ƙarya yake karki biye masa bai da komai aike yake a gidansu Kabiru daga jarmai ki bi ni dan mun samun duka gaskiyar kalamai ni dan gidan gwaskan nan ne Aminu Dogo zancen ku ne daga babu rage ni za ya yoba ban zo Kano domin na yi kwaɗayin kuɗi ba fim na zo kalla ban ware ko guda ba ku kai ni gun Hafsat Idris idan kuna ƙaunar nasa Marakizi Hafsat Idris yar uwata ce ita kuma Rahama Sado babbar kawa guri na ce a to ka kai ni man dan na ga kamar batun ka karya ce ba za na kai ki ba sai kin yarda da za mu kulla soyayya kyale shi so mu je ni ne zan kai ki har gaban zango dan ko Sadiq Sani Sadiq da ya zo gidan mu yayi zango dan Allah ka taimaka mini kai ni gidan adam mu dan zango zan kai ki amma idan kin yarda da za mu kulla soyayya